Allah daga daki da Allah. Kina ta wani baby. Duk zamana da ke a ce ku dan kiss din ga na banza da shi a ce babu da kika taba yi mai shi. Sai ki zo kina wani baby ba dole. Shin dama akan kiss kake wani shashamin to? Wallahi ni kawai dama kan shi dai ne. Baka da matsala da wannan. Wai haba. Allah. Ke idanunka. Idanunka. What are you running? What? Ku yi sacin YouTube channel mai suna Mr. Salma Comedian ku danna mana subscribe.